Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake jamewa. Idan wannan shi ne farkon ziyartar channel namu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa saboda ka dinga samun duk sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. A yau dai za mu kawo muku wani coins ne wanda ake maganar shi a duk faɗin duniya. Duk wani ɗan crypto ko duk wani wanda yake so ya yi sha'awan ya koyi harkar crypto, ina ga ba wanda labarin wannan coin ɗin ba ta zo wajen shi ba, wato shi ne Pi network. Wanda coins ne ana mining nashi wanda duk duniya ana maganar shi, wanda kuma ana hasashen kowanne ƙwaya ɗaya a yanzu ana mata zaton ta kai naira 6,000. To ka ga ko yau idan ka fara mining zuwa ƙarshen wannan shekaran za ka yi mining na abin da za ka samu aƙalla kuɗin da za ka samu ya kai naira 300,000. Sannan akwai waɗanda suke mining ɗin nashi amma kuma su ba su san yadda ake verifying na account nasu ba, saboda idan ba ka yi verifying ba ko da ka yi mining ba lallai ba ne ka samu daman cire wannan coins ɗin naka har ka kai kasuwa ka siyar ka samu kuɗinka. To idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, in ma ba ka taɓa yin mining ba, za mu nuna maka yadda za ka fara yin mining har ka yi register ka fara mining. In kuma already kana mining, za mu nuna maka yadda za ka yi verifying na account naka. Ku biyo mu daga farko har ƙarshe. To a farko za mu bar muku link ɗin a ƙasan description namu. Kana taɓa link ɗin zai buɗe maka waje kamar haka. Ba tare da lokaci ba sai ka danna wajen download. Kana danna downloading kai tsaye zai kai ka play store naka, sai ka danna wajen maka sai ya kawo ka cikin application ɗin kamar haka. To ka gani? To a nan ya ba ka zaɓi guda biyu. Idan kana so za ka iya buɗewa da Facebook naka, idan kuma kana so za ka iya buɗewa da number wayar naka. To ka ga sai duk wanda kake so. To mu za mu yi amfani da number waya ne. Ka ga za ka danna kamar haka. To ka ga wannan country code naka, in ka taɓa nan wannan country code naka za ka yi selecting a sama za ka ga ɗigon nan, za ka zaɓi a wanne ƙasa kake, duk ƙasan da kake. To ka ga mu muna Najeriya, ka ga za mu zaɓi ƙasanmu Najeriya. To ka ga Najeriya idan ka zaɓa sai ka sa number wayan da kake so ka yi buɗe da shi. Alal misali za mu sa kamar haka, number waya kamar haka. To ka ga mun buɗe kamar number waya kamar haka, sai za ka rubuta wajen go. Kana taɓa wajen go ɗin nan zai kai ka cikin Pi ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kake so ka yi amfani da shi, sannan passport ɗin ya zamana ƙwaya 8 ne, sannan kuma ya zamana at least akwai dai da kamar number da suna da kuma ko wani ɗigo haka dai a ciki, kar ya zamana number ɗaya ba karɓa za su yi ba. Alal misali sai mu sa kamar zan ce mu sa BZ. Ka ga misali idan muka sa BZ sai mu zo mu sa number 1 2 3. Ka gani? Sai mu sa at, sai mu sa dot dot. BZ 1 2 3 at dot dot. To ka gani? Haka za ka sake maimaitawa BZ 1 2 3 at dot dot. To wannan shi ne abin da za ka yi, sai ka danna submitting. Abin da yake buƙata ka sa sunanka, amma ka tabbatar ka sa sunan da kake amfani da shi a jikin national ID card naka ko voters card naka dai, any government ID card. Misali za mu sa Garba. To ka ga last name namu misali sai mu sa Ɗanjuma. Ka ga in mun zo wajen username namu sai mu sa misali Garba, abbreviation na Ɗanjuma. Amma ku kula fa wai ba abin da na sa za ku sa ba, kowa irin abin da yake so ya sa shi zai sa. To sai ka yi submitting. To ka ga ya tambaye ka who invite you, sai ka sa BKKGNR. To ka gani ya buɗe maka file. To ka ga sai ka danna wajen get started. Ka ga sai ka danna tap on earn, sai ka danna start tour. To next za ka danna, za ka yi ta danna next dai next. To in ka danna ka ga ya kawo maka yadda kawai za ka zo ka taɓa wancan arrow na sama kamar guda 3 nan, sai ka danna dismiss. To ka ga
ka fara mining ka ga ya fara tafiya. To wannan shi ne yadda za ka yi kai mining, kullum za ka shiga bayan 24 hour kana danna mining. Ba ma so bidiyon ta yi tsayi, za mu sake yin yadda za ka yi verifying account ɗin naka, ku biyo mu, mun gode.